kamar yadda wata matashiya mai suna Fatima Muhammad ta yi rantsuwa a inda take cewa Maryam Yahaya a da takan kai tallar kayan koli gidansu, amma yanzu da ta ganta kamar bata santa ba ta. Manta ba a kwanan nan ne sati 2 zuwa 3 da suka wuce aka waye gari an samu wani matashin saurayi dan jihar Yobe wanda ya tattaki tun daga jihar ta Yobe ya zo garin Kano domin ganawa da tauraruwar sa Maryam Yahaya, amma hakan ya cutura wanda har zuciya ta kai shi ga neman halaka kansa ta hanyar shan guba. Jaruman kannywood da dama manya da ƙanana sun je sun duba sa, na inda aka yi Maryam Yahaya ta je ta dubo sa a asibitin da aka kai sa, amma ta ki, wanda washe garin ranar da abin ya faru ta haɗa gagarumin birthday party na zagayowar ranar haihuwarta. Hakan shi ya fusata wani babban lauya har ya maka ta kotu. Kwana ɗaya bayan da wannan babban lauya ya maka ta a kotu, Maryam Yahaya ta yi gaggawan neman wannan matashin saurayi a inda suka gana. Wannan ne yasa wannan matashiya mai suna Fatima Muhammad ta fito ta bayyana wa duniya cewa Maryam Yahaya fa a da ta yi tallar kayan koli, a inda take cewa wallahi Maryam Yahaya tana zuwa gidanmu tallar kayan koli, amma da ta ganni kamar bata sanni ba. Furucin wannan matashiyar budurwa kenan mai suna Fatima Muhammad akan Maryam Yahaya, a inda take cewa a da Maryam Yahaya takan kai tallar kayan koli gidansu. Ku danna subscribe domin samun labaran kannywood da dumudumin su daga tashar.